Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha namu mai suna Tattalin So. Kar ku manta ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma na comment da amsosinku domin ƙara mana ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku wannan shiri. A shirinmu na yau da zai kasance kamar haka, za mu ji menene so. Hakika so baiwa ne, so kyauta ne, so dace ne, so kyautar ubangiji ne. Tabbas so halitta ne da kan shiga zuciyar dan adam ba tare da neman izini ko kuma umarni ba. So halitta ne da kan zama a zuciyar dan adam ba tare da duba mai kuɗi ko talaka ba. So abu ne da kan haɗa dukatan ɗan adam waje ɗaya ba tare da duba kyakkyawa ko mummuna ba. So shauƙi ne, so ginshiki ne, so farin ciki ne, so rayuwa ne. Idan kana so, tabbas ka dace. Ka so a soka shi ne so. So wani abu ne da ka rike da ya zama ƙauna. A ta dalilin su Allah halicci duniya, kuma a ta dalilin su ake zama lafiya. Hakika a duk sanda kasance kanka kana son wata, to tabbas za ta kasance mafi kyawun halitta a gare ka. Wanda kake so baya laifi. So ita kan narkar da zuciya a yayin da ta ga zuciyar da take muradi. Tabbas idan Allah ya sa ka samu so, to ka gama dacewa a rayuwa. Duk rayuwar da babu so, zuciyar da bata san menene so ba, to tana da ƙalubale